bari ku ga wani hanya mai sauƙi da za ka iya adding ɗin irin waɗannan mixed numbers ɗin. Abu na farko da za ka yi shi ne ka yi adding ɗin whole part ɗin, wannan da wannan kenan, wato 5 plus 2. Bayan ka gama da wannan sai ka yi adding ɗin fractional part ɗinka, wato 1/4 plus 1/3. So ka ga idan ka yi adding ɗin whole part ɗinka 5 a haɗa shi da 2 kana da 7. Idan ka yi adding ɗin fractional part ɗinka kuma ka ga nan za mu nemo LCM kenan. Menene LCM da yake tsakanin 4 da 3? Wato number da zai iya shiga a 4 da 3. Bari mu je muku ga yanda ake nemo wannan. Idan ka ɗauki 4 ka ɗauki 3 sai ka nemi number da aƙalla zai iya shiga 3 ko 4 ba tare da mun samu remainder ba. Ka ga idan ka saka 4, 4 zai shiga 4 sau ɗaya, ukunka kuma yana nan. Sannan idan ka ɗauki 3, shi 3 zai shiga 3 shi ma sau ɗaya, wannan ɗayan dama tana nan. So idan nan ya zama ɗaya ɗaya ka gama. Ka ga sai ka yi multiplying ɗin waɗannan guda biyun su ne LCM ɗinka. 4 sau 3 ya ba mu 12. So a taƙaice shi ne LCM ɗinmu, saboda 4 zai shiga 12 kuma 3 ma zai shiga 12. So ka ga 12 shi ne LCM kenan. Saboda wannan da wannan duka za su shige shi ba tare da an samu wani matsala ba. So yanzu da shi za mu yi amfani, 12 ka kasa shi gida 4 ka ga zai baka 3 ne. So 3 nan sau ɗaya ka ga kana da 3 plus 12 ka kasa shi gida 3 ka ga zai baka 4 ne. 4 nan sau ɗaya shi ma kana da 4. Ka ga shi kenan nan kana da 7 a tara shi da 3 ka haɗa da 4, ka ga kana da nawa? Kana da 7 all over 12 kan nan. Shi kenan yanzu ka ga sai ka haɗe whole part da fractional part ɗinka, kana da 7 whole number 7 all over 12. Wannan shi ne